Assalamu alaikum jama'a, barkamu da wannan lokaci. Abin da yasa na zuro yau magana, da ban ne in magana ba, gani nake kaman da ni ake so a bata suna ko ana tunanin za a iya kai na ƙasa, so sai in shiru in ga mutum zai iya ja da yin ubangiji. To amma abin na ga ya wuce gona da iri, na ga ya kai a wannan yanayin da mutane suke kuka ana cutar su kuɗi. Zan magana ne akan masu account ɗin nan da suke yi, kaga an sa Naziru sarkin waka, banda ma account mai Naziru sarkin waka, banda shi. To ku kiyaye kada a dinga cutar ku. Yauwa a zo a ce wai ka kawo kuɗi ko kuma an rubuta wai zan raba kuɗi milinami, sai a bi ku ta ajiye account ɗinku kuna comment, ko kuma a sa wani ina ta dariya yana rawa, ko wani yana ta kaza, ko in cewa ne ya burge ni yana ta ba ni bane ba. Me ya kai ni posting kullum